nan nake sisa baki da gyara. Sai ni yayin ta mama hajiyar mu ta bara. Yayin Amina yayin Sade ne. Yayin Bini kai hada har da shahawa. Mata. Ko da kuɗi muna yi ko babu kuɗi muna yi. Amma da kuɗi muke so don ba wahala muke ba wai tare. Allah ka tsere ni, Allah ka hana ni, Allah ka kare ni kai na faɗa shiri na mata wayo. Allah ka hana ni, Allah sa ni, Allah ka saka ni a cikin alkai na mata tare. Ni na san muna da mata kuma muna da mata suma suna da mata komai mu tattara shi don Allah mu bar mata sai wacce ta kai take mata ya wata macen tana yi mata na Abuja na yi mata na Kano suna yi mata matan Katsina suna yi mata na Jigawa na yi mata Jos suna yi mata matan Kebbi suna yi mata matan Adamawa na yi mata matan Yobe suna yi mata na Taraba na yi mata Maiduguri suna yi mata matan Niger suna yi mata Gombe da Bauchi suna yi mata Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar da kun sani masu yara da mu saki waƙan nan ba da dogon lokaci don Allah ya